yamma yan sauko ta garin farmu Wamako, marashin kyama kwana da yawa kakanmu Babalo, sun kyale ma nema amiru mai samu Wamako, ɗan sabawa kullum da kake ceton mu Babalo, na kokawa na zuwa da rajar mai gemu Wamako, sai godewa muna yana tausan mu Babalo, sakon barista bello gwaran mutum mai tsafta Bintin Kawo, kai ne kota ka hausa mu ka cancanta Bintin Kawo, bello minista na yi kanmu da ya cancanta Bintin Kawo, ka tayar mota in ta kasa an gigita Bintin Kawo, to dan Allah ku tattafa wa minista kwarai ku tattafa wa minista kwarai wani mai kai wa gida karuwa a tattafa wa minista kwarai na gwamna kai ka zamo garkuwa a tattafa wa minista kwarai ga mu yan sokoto ba damuwa a tattafa wa minista kwarai ministan aiki tsanin hawa a tattafa wa minista kwarai ga waka ta fita kar ayi rawa a tattafa wa minista kwarai inji minista kwarai ya no damuwa a tattafa wa minista wanda ya tattara mana injin ruwa a tattafa wa minista kwarai noma na ba mu dubun karuwa a tattafa wa minista kwarai na maka ba ku tashin mai ruwa a tattafa wa minista gaida na sarki yamma na amada mun sarawa minista mun yahewa su duka sun kyalewa kyalli makamar garma Allah ya yarjewa ka biya kudin wakar ma har da dayan amshin ma har na kiɗan an da zuwa